ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر العقول محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بركم أولا مجلسي الذي تفسير القرآن الكريم عندما نأتي تفسير سورة الحج آية 23 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله سبحانه وتعالى yake cewa wajen zuwa kan dare hakka da hayya wili hadi domin Allah ya iya wa wani tabaku ci wanda ya zabe ku kuma da hakan da suke fara shi ya ci ga ku wa sabaqul muslimina min qablu wa bi hada billata bi billata bi ku ibrahim wa to kadi ma ya fa ba ku surabi وجتباكم شيء إذا فيك وما جعل عليكم في الدين من حرج وسيناكم ولكم شيء أكيد وجبا شيء مثلا وما جعل عليكم في الدين من حرج ألا وسيناكم ولكم شيء أكيد يقول أمر الله سبحانه وتعالى أمر بي شيء يقول أمر صلى الله عليه وسلم أمر بي شيء kuma hukunci a cikinsa ko ƙarfi wanda duk ya kudurce cewa ko ya yarda cewa akwai hukunci a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ya kudurce ko ya yarda cewa akwai hukunci wanda ya gare ta Allah ya yarda su wanda tana kuma ya gare ta abin da Allah ya yarda su ta yi umarni da shi wani abu ne da zai kawo barna ko babu masala a ciki wanda ba zai kasance tare da kowa ba sai ga wanda yake gare ta Allah da manzansa duk abin da Allah ya umarni da shi manzansa sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ne ba ku ne ba sannan kuma akwai maslaha misali yawa a cikinsa akwai amfani da yawa a cikinsa babu wanda zai ji kunci game da abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi sai wanda yake da munafici a zuciyarsa wanda yake tattare da munafirci a zuciyarsa shine yake jin kunci game da wani abu da Allah ya shar'anta na addininsa a alqur'aninsa ko a bakin manzansa sallallahu alaihi wasallama
الله ينجوها، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الله يجي نارنثي وبنججنك الله يرنثوا لذاتنسا يجي لا يؤمنون بذات زمم منيبا حتى يحكموك فيما شجر بينهم السيسرق ساكم يهكنشي دمد أبن دي فارطة كاننسو ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا sannan kuma ba za su ji wani kunci a zuciyarsu ba, ba za su ji wani kunci a zukatansu ba, bimma qadaita daga abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kore imani ga wanda zai ji kunci game da abin da Allah da manzansa za su hukunta, don haka babu kunci a ciki. Ballantana kuma mutum ya riƙa ganin cewa ga wata doka ta Allah wacce take babu maslaha a ciki ko ba ta da amfani. Wannan babu mai fadar haka sai wanda ya kafircewa Allah da manzansa, ya ƙaryata Allah da manzansa. Wannan alharaj takuruwa an ɗauke ta a cikin wannan addini kamar yadda yake sananne, ar-raf'u marfu'un, alharaju marfu'un an hadhihi al-umma. Amma banda waɗanda suke masu manyan laifuka, masu manyan laifuka dole ne su shiga kunci, dole ne su shiga takuruwa wanda zai yi sata babu maganar babu kuntatawa tare da shi. Dole a kuntata masa, dole a yanke masa hannu wanda zai yi kisa na ganganci, to shi ma ya cancanci a kashe shi. Babu maganar cewa kada a kuntata masa wanda zai rika sace mutane ko yana musu ainihin ta'addanci, to wannan shi ma ya cancanci a kuntata masa. Wannan shine abinda malamai suke faɗa, kamar yadda Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, ce abinda malamai suke faɗa cewa wannan raf'ul haraj innama huwa liman istaqama ala al-minhaj, ko liman istaqama ala minhaj ash-shar'i. An ɗauke kunci ne ga wanda ya tsaya ya bi dokar shari'a, amma duk wanda ya saba wa shari'a to wannan dole ne ya gamu da kunci gurgurdan abinda yayi na laifi. Allah ce millata abikum Ibrahim, wato Allah ya yalwata muku a addininku bai sa muku kunci ba kamar addinin mahaifinku, kamar addinin babanku Ibrahim. Wato wasa alaikum kamillati abikum Ibrahim, sai zama wannan mansub ne bi nad'il khafidi, kamar yadda malamai suke cewa ai kamillati abikum Ibrahim. Wannan shine zaɓin wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Al-Farra cikin littafin sa ma'anil Qur'an wa i'rabuhu, kamar Ibn Jarir da Al-Ulaymi a cikin littafin sa Fathur Rahman fi tafsir al-Qur'an. Wasu kuma suka ce millata abikum Ibrahim wannan mansubun ne bi fi'lin mahzuf, ay ilzamu ko ittabi'u millata abikum Ibrahim. Allah yana cewa ku bi addinin babanku Ibrahim. Wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi wa wannan gaba, ku bi addinin babanku Ibrahim. Wannan shine maganar Az-Zajjaj, tace maganar Al-Wahidi da As-Sam'ani da Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'idi. Muhammad al-Mukhtar al-Shanqiti, Muhammad al-Amin al-Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan, bayan ya hikaito maganganun malamai dangane da irabin wannan aya, sai yake cewa ba zai yi nisa ga ma'ana ba, ya kasance wannan gaba ko wannan fada ta Allah subhanahu wata'ala millata abikum Ibrahim tana nuni ne ga zuwa ga dukkan abubuwan da aka ambata a baya. Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Waɗannan abubuwa da Allah ya umarni da su duka, kamar Allah yana cewa wannan addinin babanku ne Annabi Ibrahim, don haka ku bi wannan addini. Kuma abinda zai ƙara bayyana wannan shine faɗar Allah subhanahu wata'ala, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul, ka ce innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle ni ubangijina ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici. Dinan addini ne
kiyaman wanda yake miƙaƙƙe totar millata abikum ibrahim wato addinin babanku ibrahim saboda haka addini miƙaƙƙe shine addinin annabi ibrahim alaihi salam wanda kuma ya kunshi dukkan abin da aka ambata a baya cikin wannan sura abul muzaffar as-sam'ani a tafsirinsa yana cewa millata abikum ibrahim wannan gaba tana da ma'ana biyu ko akwai kauli biyu na malamai wajen fassararta wasu daga cikin malamai suka ce anan Allah yana magana ne da larabawa domin suna daukan annabi ibrahim a matsayin babansu an sani cewa a cikin jinsin larabawa akwai waɗanda suka fito ta tsatsan annabi isma'il alaihi salam waɗanda ake kiransu al'arabul mustariba wanda daga cikinsu aka samu ƙurayshawa wanda daga cikinsu aka samu banu hashim aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama larabawa ne wanda dangantakarsu tana tikewa zuwa ga annabi ibrahim alaihi salam don haka suna ɗaukan annabi ibrahim alaihi salam a matsayin babansu wannan shine fassarar da wasu daga cikin malamai suka yi millata abikum ibrahim wato babanku kakanku wanda shine nasabarku take tikewa zuwa gare shi wasu kuma daga cikin malamai suka ce anan ana magana da larabawa da sauran musulmi duka saboda haka anan uba da aka ambata ba ana nufin wanda yake uba mahaifi ba ko wanda yake da dangantaka da kowa ta tsatso ta jini ana nufin wanda ake girmama shi a matsayin uba kamar yadda ake girma uba wanda shine mahaifi saboda haka abikum ibrahim anan ana nufin babanku ku musulmi duka ba wai a larabawa kadai ba saboda yana da matsayi da martaba da za a girmama shi kamar yadda mutum yake girma mahaifinsa saboda haka nan Allah ya ce tabi'u millata abikum ibrahim yace anan an yi wa millata nasaba an yi masa fataha millata abikum saboda ma'anarsa ittabi'u millata abikum ku bi addinin babanku kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fattabi'u millata ibrahima hanifa wa ma kana min al-mushrikin fattabi'u millata ibrahima hanifa ku bi addinin babanku ibrahim wanda ya karkace wa shirka ya karkace wa barna kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba hakanan Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata ibrahima hanifa suka ce ku zama yahudawa wato yahudawa suka ce wa musulmai ku zama yahudawa sai ku shiriya nasara su ma suka ce ku zama nasara sai ku zama shiryayyu Allah ya ce a'a millata abikum ku dai bi addinin babanku ibrahim shine musulunci hakanan Allah yake cewa summa auhayna ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa wama kana min al-mushrikin Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sannan muka yi maka wahayi muka ce da kai ka bi addinin babanka ibrahim wanda ya karkace wa duk wata barna kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba wala'alla maqsudin ishara zuwa ga annabi ibrahim alaihi salam a cikin wannan aya wato ana so a faɗakar da su cewa dukkan al'amuran da suka zo na dokoki da abubuwan da suka zo na ibada na shari'a to wannan shari'a ce ta addinin annabi ibrahim alaihi salam ko kuma larabawa kuna tutiya da danganta kanku zuwa ga annabi ibrahim alaihi salam to inda gaske kuke ku 'ya'yansa ne to ga addininsa me yasa za ku bar shi ku kama wani addini na maguzanci na bautar gumaka ba Allah ba saboda haka kamar anan jan hankalinsu ake yi da su dawo su karɓi wannan shari'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita da wannan addini na musulunci da ya zo da shi domin addini ne da bai saba wa abin da babansu annabi ibrahim yake kai ba to anan wani yana iya tambaya ya ce to in haka ne kenan addinin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne musuluncin da muke bautawa Allah da shi daidai yake babu bambanci da addinin annabi ibrahim alaihi salam wato annabi bai da wata shari'a tashi ta kansa duk wata shari'a da yake bautar Allah da ita ce shari'ar da annabi ibrahim alaihi salam ya zo da ita kenan
kamar kenan Allah subhanahu wataala bai ware annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani abu sabo na addini wanda babu shi a addinin annabi Ibrahim ba to ansa anan shine idan muka fahimci cewa wannan magana da Allah subhanahu wataala yayi yana magana da waɗanda suke ma basu bautar gumaka waɗanda suke bautawa gumaka ba Allah ba so shine Allah yake gaya musu cewa barin bautar gumaka da bautar Allah shi kadai wannan shine addinin annabi Ibrahim alaihi salam saboda haka maganar da ake anan maganar tauhidi maganar kadai ta Allah subhanahu wataala wanda dukkanin annabawa da wannan suka zo babu wani annabin da yazo da shirka babu wani annabin da yazo a bauta ma wani ba Allah ba duk wani annabi da Allah ya aiko yazo ne da maganar an'budullaha washtanibut taghut ku bauta wa Allah ku guje wa abinda ake bauta ba Allah ba amma sauran abinda ya safi shari'o'i da hukunce hukunce wannan kowace al'umma tana da nata shari'a tana da nata tsarin rayuwa kullu ja'alna minkum shari'atan wa minhaja Allah ce kowannen ku mun sa masa shari'ar sa mun kuma sanya masa tsarin rayuwar sa saboda haka a takaice anan kamar da Ibn Ashur yake faɗa cewa anan Allah subhanahu wataala yana kwadaitarwa ne da kuma bayyana girman darajar wannan addini cewa addini ne wanda manzannin Allah manya-manya guda biyu suka zo da shi annabi Ibrahim alaihi salam da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wadanda su ne badadayin Allah madaukakin sarki dukkanin su sun yi tarayya ga wannan addini babu wani addini da ya samu wannan tagomashi shi yasa a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana da'watu abi Ibrahim ni ne addu'ar babana Ibrahim annabi Ibrahim alaihi salam shi da ɗansa lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba sun riƙa roƙon Allah subhanahu wataala suna cewa rabbana wab'ath fihim rasulan minhum ya Allah ka aiko musu da wani manzo daga cikin su saboda haka Allah ya karba wannan addu'a ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin al'ummar Larabawa saboda haka wannan addini addini ne da annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu a kansa kuma musulunci ya kunshi dukkanin wani abu mai kyau da dukkanin wani abu na kadaita Allah da yazo cikin addinin annabi Ibrahim alaihi salam sannan kuma Allah subhanahu wataala ya karu wannan al'umma da wasu hukunce hukunce waɗanda za su dace da zamaninsu da rayuwarsu har zuwa tashin alkiyama Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qabl wato wannan shine ta goma shi na uku bayan zabi da Allah subhanahu wataala ya yi muku sannan kuma ya kore dukkan wani abu na kunci daga cikin addinin da ya wajabta muku to abu na uku huwa sammakumul muslimina shine ya sa muku suna shine ya kira ku da musulmi wannan huwa dhamiri ne da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala wato Allah shine sammakum Allahu ta'ala sammakumul muslimina min qabl tuntini tun gabanin saukar da alqur'ani wa fi hadha da kuma cikin wannan alqur'anin wanda ita ce fassara wadda da yawa daga cikin malaman tafsiri abinda suka fassara wannan gaba kenan suka ce wannan dhamiri na huwa yana komawa zuwa ga Allah ne wato shi Allah wannan ita ce fassara wacce take ta daidai amma an samu Abdulrahman ibn Zayd ibn Aslam ɗaya daga cikin masu tafsiri ya fassara huwa da cewa annabi Ibrahim ake nufi amma malamai sun masa martanin cewa ba haka bane kamar Ibn Jarir al-Tabari yana cewa wala wajha lima qala Ibn Zayd maganar da dan Zaid ya faɗa ba ta da wajhi wato ba daidai bace yace domin sanannen al'amari ne cewa annabi Ibrahim alaihi salam ba shi ya sa wa ummar annabi sallallahu alaihi wasallama suna musulmi a cikin alqur'ani ba saboda alqur'ani an saukar da shi ne bayan annabi Ibrahim ba gabanin sa ba nan kuma Allah cewa huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha kaga shi mai wannan labiri
da ake magana akan sa ko dai Allah ko shi Ibrahim din huwa sammakum almuslimin shine yasa muku suna muslimi shi ya rada muku musulmi min qablu atin a can baya wa fi hadha da kuma a cikin wannan alqur'ani to kaga annabi Ibrahim alayhi salam an aiko shi da shekaru masu yawa masu dimbin yawa kafin saukar alqur'ani saboda haka Allah subhanahu wataala shine wanda ya sa mana ya rada mana suna musulmi a cikin littattafan da suka gabata haka nan kuma wa fi hadha da kuma a cikin alqur'ani al-imam ash-shanqiti a cikin littafin sa adwa'ul bayan ya ƙara ishara zuwa ga wata ƙarina wata alama da take nuna cewa wannan lamiri yana koma zuwa ga Allah ne yana ƙarfafar abinda sauran malamai suka faɗa sabanin abinda Ibn Zayd ya faɗa yace domin in ka duba fi'ili fi'ili da yazo a cikin wato wannan waɗannan ayoyi gaba ɗaya zai ga cewa duk suna komawa ne zuwa ga Allah ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum huwa
aka samu wasu ƴan tawaye sun shiga gidan sayyidina Usman sun haure gidan sa sun yanka shi yana azumi yana karatun Qur'ani da azumi a bakin sa kuma suka fito suna kabarbari cewa sun yi jihadi to kuma ya zama na waɗannan mutane suna ta ƙara yawa fitina ta tana ta ƙara shiga cikin al'umma Muhammad ibn Sirin wannan tabi'i yake cewa sai mu ce to ku gaya mana sunan mazajen ku in an ka hadisi ce daga wani daga wayaji wani daga wayaji har zuwa kan maiki sallallahu alaihi wasallam idan suka faɗa sai mu duba mu ga idan ahlus sunna ne sai mu karɓi maganar su idan ba ahlus sunna bane ɗan bid'a ne sai mu watsar da maganar su to kaga ashe tun daga ƙarni na farko sahabbai suna da rai wannan suna na ahlus sunna ya shigo cikin al'umma domin a tantance tsakanin waɗanda suke bin waɗanda suke musulmi amma suna aiki da suna aiki na bid'a suna aiki na bid'a ko aqidunsu na bid'a da waɗanda kuma suke musulmi suna kan sunna tun daga wancan lokacin kalmar sunna wani dan sunna ne wani dan bid'a ne ta fara yawa kuma har zuwa yanzu saboda haka wannan suna na ahlus sunna suna ne mai asali mai tushe da dadde tun zamanin sahabbai ko bai taba samun inkari daga wani daga cikin malamai ba ce me yasa za a ce wa da ahlus sunna dole a ce bana saboda ga dan bid'a kusa da shi ya za in aka ce musulmi kawai shi ma dan bid'a rai musulmi ne ba a fitar da shi daga musulunci ba da bid'ar sa sai dai in yayi bid'ar da ta kai ga kafirci to wannan wani abu ne daban amma in bid'a yake yi sunan shi musulmi amma dan bid'a wannan ko musulmi ne yana sunna in ka zo ka ce da ni wane wane din nan a karɓi karatu wajensa a yi kaza a yi kaza a yi kaza zan tambaye ka ɗan sunna ne ko ɗan bid'a to shi yasa Ibn Sirin ya ce sai mu ce ku gaya mana sunayensu summu lana rijalakum fa yunzaru ila ahli sunnati fa yu'khadhu min hadithihim wa yunzaru ila ahli bid'ati fa la yu'khadhu min hadithihim Sufyan al-Thawri yana cewa istawsu bi ahli sunnati khaira استوصوا بأهل السنة خيرا ويوسيتي نا الخير جا أهل السنة ويوسيتي نا الخير جا مدى أهل السنة الفضيل بن عياض يناتي وأهل السنة من أكل من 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 أكل حلالا أهل السنة شيني وندي كيري من حلالية ما توينا لك تكين سفر أهل السنة بزيني ما هربا بزيني شهربا to ashahid wadannan dadaddun malamai ne Sufyan al-Thawri ya rasu shekara ta 160 wato tun a karni na biyu haka ne shi ma Fudail ibn Iyad a cikin wannan karni ya rayu tun wannan lokaci ake da wannan saboda haka baya daga cikin sunaye da zaka ce ko kirkirarren sunaye ne ko sunaye ne da suka sabawa dan wani yana nan ba zai ce kai ahlus sunna ce ka gani musulmi ne kawai da yadda kai musulmi ne amma a musulmi ka san akwai dan bid'a kai shi ne akwai dan shi'a akwai dan mu'tazili akwai khawariji akwai dan hade-hade wanda ya hada kowanne kai wanne ne dole ne yana da gurbi amma zai ce ya hada duka ne saboda haka huwa sammakumul muslimina min qabl ba yana kore a kirawo wasu da aikin da suke ko kuma da abin da suka siffanta da shi ba na wato sabati akan hanyar musulunci kamar yadda aka kira al-muhajirin da al-muhajirin aka kira al-ansar da al-ansar aka na aka kirawo dukkan wani mai sana'a da sunansa da kuma sana'arsa ba haka nan waɗanda suka bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ware su daga waɗanda suka saki tafarkin manzo sallallahu alaihi wa sallam sannan Allah ce li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala an-nas li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum domin manzo ya zama mai shaida a gare ku wato Allah ya zabe ku ya fifita ku ya kamba masunan ku domin manzo wanda shine mafi alkhairin ku ya zama mai shaida gare ku ranar gobe kiyama lokacin da take ya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya isar da saƙo bai bar komai ba sai da isa kamar abin da ya yi raguwa da annabi sallallahu alaihi wasallam
aikatar da shi ba babu wani alkhairi da zai kai ka aljanna da bai ga maka shi ba babu wani sharri da zai kai ka ga wuta da bai tsaya game da shi ba wannan ita ake da duwar musulmi da kwarai duk sunan shi addini bautar Allah kusanci ga kusantar Allah annabi ya bayyana shi duk wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi da sunan addini ba bai koyar da sahabbansa shi ba to kowane ne zai zo ya koyar da wannan abu ayi watsi da wannan abu ba sunna ba ce musulunci ba saboda annabi zai isar zai shaida gaban Allah cewa ya isar da addini duka babu abin da ya bari na addini da bai isar ba wannan ita ce maganar mafiya yawan malamai sai ya kunar rasul shahidar alaikum shi ne shaidar cewa ya isar babban sako Yahya ibn Sallam ɗaya daga cikin malaman tafsiri yace li yakuna ar-rasulu shahidan alaykum ay ala al-umami bi anna ar-rusula qad ballagat qawmaha yace don manzo sallallahu alaihi wasallama ya zamo mai shaida alaykum anan sai ya fassara da cewa al-umam ake nufi akan al-ummun da suka gabata cewa manzanninsu sun isar musu da sako sai dai abinda al-qur'ani ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa wannan al-umma shaida yakuna ar-rasula shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas ta kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce za ta yi wa sauran al'ummu shaida cewa annabawansu sun isar musu da sako wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce da yakuna ar-rasulu shahidan alaykum ay shahidan ala al-ummati al-islamiyya bi annaha amanat bihi bada shaida ga wannan al'umma cewa ta yi imani daga cikin waɗanda suka fassara ayar da wannan akwai Ibn Ashur a tafsirinsa fa aqimu as-salata wa atu az-zaka Allah ce to ku tsayar da sallah wato waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muku tun daga zabin ku da yayi sannan kuma ya kawar muku da dukkan wani kunci daga addini ya zanto bai samu ku kowane irin kunci a addini ba sannan kuma ya sa muku suna mai daɗi shi ne musulmi masu miƙa wuya ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai zama shaida gare ku to waɗannan ni'imomi ne manya-manya da za ku yi ku gode wa ni'imomin Allah shi ne fa aqimu salata don haka ku tsayar da sallah ku tsayar da sallah don ta zanto godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ku tsayar da ita da kula da haddodinta iyakokinta da wajibanta da rukunnanta wa atu zakata kuma ku bada zakka ku fitar da dukiyar da Allah ya baku ku fitar da zakka daga cikin wannan dukiya ku bada ita ga waɗanda suka cancanta wa tasimu billahi kuma ku rike Allah domin rike wanda ya rike Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya samu mafaka duk wanda zai saki Allah to ya saki mafaka ta gaskiya ku riƙe Allah ku dogara da shi a cikin dukkan al'amuran sawa'un al'amura na addini ku sani Allah subhanahu wata'ala ba zai shiryar da ku ga abin da ba maslahar ku ba duk abin da Allah ya ce ku yi amfani ne gare ku ku riƙe wannan sannan ku riƙe Allah subhanahu wata'ala a cikin duk wani al'amarinku na duniya da ya taso ku sani cewa Allah shi ne mai bayarwa shi ne mai hanawa idan ya bayar babu wanda ya isa ya hana in ya hana kuma ba wanda ya isa ya baka Allahumma la mani'a lima a'taita wa la muqi'a lima mana'ta ku riƙe wa yadda ya yi da yawa manzo sallallahu alaihi wasallama ku riƙe sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama kamau ka ku yadda wani ya fincike ku daga bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya zabar wa wannan annabi ya zabar wa wannan al'umma annabin ta sallallahu alaihi wasallam ya zama cikamakin annabawa babu wani annabi da za a sake aikowa har zuwa tashin kiyama ya zabi qur'ani ya zama shine qur'ani littafi na karshe da babu wani littafin da za a saukar bayan sa abinda duk wannan addini duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na wannan addini ya koya wa sahabbansa daga alqur'ani da sunnarsa ya fassara musu yadda za su dabbaka dokokin alqur'ani su kuma suka fassara wa tabi'ai su kuma tabi'ai ba su yi kasa a gwiwa ba suka fassara wa atba'ut tabi'ina
haka nan tafiya ta yi ta tafiya a kowane zamani akan sa Allah yakan tayar da malaman da suke tsayawa da kula da wannan addini saboda addini ne da Allah subhanahu wataala ya wajabtawa al'umma su bauta Allah da shi har tashin kiyama. Kana tunani a hankali wannan addinin da Allah subhanahu wataala ya ce shi ne za a bauta masa da shi har alkiyama ta tashi zai bar shi ya lalace? Kana zaton cewa Allah zai yi haka ya bar hadisan annabi su lalace, maganganun annabi su lalace, ayyukansu ya lalace? Ba zai yiwu ba. Matukar dai hujjar Allah za ta tsayu a kan mutane ranar gobe kiyama, ba za su ce wa Allah yaya aka bari ka bari aka gurɓata addinin ba, baka kare shi ba. Allah ya kare addini, ya kare alƙur'ani, ya kare abin da alƙur'ani yake ɗauke da shi na ma'ana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ba ya taƙaita ne kawai akan kare harafin alƙur'ani kadai ba, har da ma'anoninsa. Ma'anonin alƙur'ani za su tsayu da kare sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne Allah ya ce yayi bayanin alƙur'ani. Nazzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma unzila ilayhim wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma unzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da alƙur'ani, kuma ya ɗora masa alhakin ya yi bayanin alƙur'ani. Menene bayanin da annabi zai yi? Shi ne sunnarsa. Saboda haka a gurin musulmi duka tun kafuwar tarihin musulunci an san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wannan addini kariya ta hanyar babu waɗannan abubuwa biyu kariya. Ta ba wa alƙur'ani kariya da maganganun manzo sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa. Shi ne abinda har gobe al'umma za su ci gaba da bauta wa Allah da shi. Shi ne abinda Allah ya ce duk sanda suka yi saɓani su koma gare su. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wannan magana ba ta taƙaita ne akan sahabbai kadai ba, har alkiyama ta shi tana nan. Ko akwai wanda ya ce an shafa wannan ayar? Akwai wanda ya ce bayan ma'aiki an shafa wannan ayar? Ila Allahi, an san ba zuwa Allah za a je a samu Allah ba inda yake kafin al'arshi. Ma ya ake so ma ga alƙur'ani. To haka nan wa ilar rasuli zuwa ga sunnarsa. To idan ya zanto wannan sunnar tashi ta lalace, ta taɓarɓare, babu wani gyara da al'umma ta yi mata, babu shakka kaga wannan aya kenan ba za ta aiwatu ba. In ka ce in koma zuwa ga Allah alƙur'ani wa ilar rasuli, to ina rasuli ɗin? Babu. Saboda haka Allah da ya ce ku riƙe Allah, ku riƙe littafinsa, ku riƙe sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Huwa maulakum, domin shi Allah shi ne majibincinku, shi ne mai kiyaye ku, mai kula da ku, mai tsara muku al'amura, shi ne mai taimaka muku a kan maƙiyanku. Saboda haka al'itisam iri biyu ne, akwai i'tisam na tawakkali, ka riƙe Allah ta fuskar tawakkali da neman taimakonsa da komawa zuwa gare shi da miƙa wuya gare shi da saduda gare shi. Wannan i'tisam ne. Kuma akwai al'itisam bi wahyihi, shi ne ka riƙe wahayinsa. Wahayinsa shi ne alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ya zanto kawai kana bin ra'ayin mutane ne, abinda kaga mutane suna yi shi za ka yi, abinda suka yaba ka yaba, abinda suka soka ka soka, abinda kaga sun yi kawai ka bi su inna rududu, kai ma ka yi. Babu shakka wannan baka riƙe wahayin Allah ba. Wahayin Allah shi ne ka riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce ma'auni. Duk wani abin da ya saba wa alƙur'ani da sunna, to duka malamai suna kira zuwa ga cewa duk maganarsu da ta saba alƙur'ani da sunna a bar maganarsu, a kama maganar da take ta alƙur'ani da sunna. Don haka addini dukansa al'itisam ne, addini gabaɗayansa al'itisam ne, ruƙo ne, ruƙo da Allah da riƙo da wahayinsa. Haka a mutum zai ci gaba da tafiya da aiki da wannan har zuwa tashin alkiyama. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah a cikin littafin sa Madarijus Salikin yana cewa ay mata atasamtum bihi tawallakum wa nasarakum ala anfusikum wa ala ash-shaytan. Matuƙar za ku riƙe Allah, to Allah zai jibince ku kuma zai ba ku nasara. Ku fi ƙarfin zukatanku kuma ku fi ƙarfin shaitan.
وهما العدوان اللذان لا يفارقان العبد وأن أبو وأن مكي أبيه كما سوني مكي إن باسا ربوا دباوا كويوش سنزوش يسا دكما شيئا باسا ربوا دشي وعداوتهما أضر من عداوة العدو الخارجي شكيير دوات أن مكي أبيه سكي ودن أدم زوش يركا الأمارة بالسوء كيدا تكي مكا لكيير دشيئا يكي مكا تافي كيير دوني مكينا دبان ليكي مكا فالنصر على هذا العدو أهم ذاك كي نصر أكم وانا مكين ليكي تكيم قوان إرجنكا دمكين ليكي مكا لدى كشين شيطانك كي نصر أكم سيف كواني مهم والعبد إليه أحوج ومكافي بكاتوازوا وانا النصر سمد وچن وكمال النصرة على العدو بحسب كمال الاعتصام بالله shikar nasarar da zaka samu akan makiyinka makiyinka wanda kuke gaba da gaba da shi nasarar da zaka samu ba za ta cika ba sai ka samu cikakkiyar nasara akan zuciyarka da sheidaninka wanda shi ne abin da ibn al-qayyim alaihi rahmatullah yake fada kamar yadda Allah ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim wanda dai ya rike Allah to hakika wannan an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici wato wanda ya samu kamala a ittisam to wannan Allah ba zai tozarta shi ba har abada Allah yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wanda duk ya dogara ga Allah Allah ya ishe shi Allah ce fa ni'mal maula wa ni'mal nasir fa ni'mal maula to madalla da majibinci shine Allah wa ni'mal nasir madalla da mataimaki shine Allah wannan shine karshen tafsir suratul hajj da kuma wannan ne darasin mu ne yau zo karshe abinda muka fada ne daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu